akan so daga taskar bakandamiya. Labarin akan so wanda fasihiyar marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta. Babi na 8. Lukman ne ya zo gyara kwanciya ya ga mutum a zaune, idanuwan shi ya ware sosai, ya lalubo wayar shi ya haska. Fu'ad ya kira murya cike da bacci. Dagowa Fu'ad ya kalle shi da idanuwan shi cike da bacci. Ka kwanta mana. Ya yatsa na fuska. Ba zan iya bacci anan ba Lukman. Ga zafi, ga sauro, wajen kuma ya matse da yawa. Just go back to sleep, I will manage. Girgiza kai yayi alamar eh. Hanif da ke bacci gefensu ya motsa saboda yana jin maganganu sama-sama. Lafiya? Ya tambaya yana kare idanuwan shi daga hasken fitilar wayar Lukman. Fu'ad ne wai ba zai iya bacci ba, cewar Lukman. Wani guntun tsaki Hanif ya ja. Matsalolin Fu'ad yawa ne da su. Filo kawai ya ja ya sauka daga katifar zuwa ƙasa. Lukman ma filo ya ɗauka ya sauka ƙasa kan leda. Ku dawo bacci ne ba zan iya ba. Ga zafi, ga sauro. Fu'ad ya faɗi cikin jin haushi. Ka kwanta malam, ji Hanif. Girgiza kai yayi. Ya san taurin kan Fu'ad kamar yunwar cikin shi. Lukman tashi mu koma dan ubanka karka kwanta. Bajinsa suka koma suka kyale shi. Shi kam da ya fara baccin ma farkawa yake, ga kan shi na wani irin ciwo. Akan kunnen shi aka kira sallar asuba. Ya tashi su Hanif. Abu ɗaya ne matsala, ban ɗakin da zai shiga. Hanif suka bari a ɗakin suka fita zuwa motar Fu'ad ɗin cewa shi zai ɗauko ruwan da zai yi alwala. Suna hanya ya ce, damn, wallahi na bar brush ɗina, ban ɗauko komai ba. Karka damu, sanin halinka yasa na ɗauko extra. Numfashi Fu'ad ya sauke. Suka je suka ɗauko, suka koma. A bakin shagon suka yi brush ɗinsu. Hanif fitsari fa nake ji. Zo ga baki na kai a ciki. Lukman ya bushe da dariya. Wani mugun kallo Fu'ad ya watsa mishi kafin ya ce, wallahi da gaske lokacin sallah na wucewa. Cik ya tambaye shi ko da akwai banɗaki kusa, sannan ya fito. Sai ka taso. Ba musu ya tashi, ga mamakin shi cikin shagon suka koma. Hanif ya buɗe wata ƙofa da duk zatansu wadda za ta kai cikin gida ce. Banɗaki ne ɗan matsakaici, shafe da siminti, a bushe yake tsaf, bokitin ƙarfe a gefe, sai kwandon soso, sai masai irin namu na gargajiya da murfi a rufe. Wani baya Fu'ad yayi yana ɓata fuska kamar zai yi amai. Kar ka ce min anan zan yi fitsari. Takaici ya hana Hanif magana. Fita ya bar masa shagon. Ya fito ya samu Lukman ya ce, seriously kana kokari. Ya kake? Baka fasa bakin Fu'ad bane. Dariya Lukman yayi girgiza kai. Suna nan Fu'ad sai gashi ya